Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Masu sauraro barkan ku da wannan lokaci fatan mun sha ruwa lafiya. So bai san jini ba, ci gaban Indo a birni. Kashi na biyu. Na maimaita miki Indo ita ce nake so kuma ita ce zuciyata ita ce rayuwata gaba ɗaya. Tashi ki ɓase min da gani. Da karasa magana tare da jin tsayi. Shiru da ta yawa yana gudu a kuncinta ta shige cikin ɗaki. Zama ta gefen gado ta yi tabure, sai yanzu ta ja fara da ranar sanin auren Mustapha, domin kin yadda yake mata ya fara yawa. Wayar ta daga ta danna Zaliya kira, rabar fanta wanda suke ciki ɗaya. Tana ɗaga yaro da ta ce, ki zo gidana ki same ni ina cikin matsala da niya. Ina gama fada maganta ka sai kiran ta kanta. Sam ta je shiga text cikin dan ta je shiga text message cikin wayarta. Luba dai ta ga Zaliya ce ta turo mata. Ba yau samu zuwa ba amma gobe zan zo da yan. Allah ya kai mu. Rhoda ta furta tare da kwanciya cikin tashin hankali daga halubalen da yake gaban. Hawa yana ci gaba da zuba cikin idanunka. Ta jira su sai a gidan su fara kafin direban gidan su ya dawo da ita gidan Alceli. Da sallama ta shigo cikin falon murya sirri ya amsa maka da cewa Aminu alaiki salam farin ciki na bar arnawa. To da ta tsaya tana duban sa zin ya ambace ta da sabon suna farin cikin sa. Kabe bakin ta fito da zancen Anthony da na ɗaza take cewa barista wala santa. Duban sa ta ba tare da ta canza masa fuska ba ta ci. Barista Umar kai ne tafi da la'asar ka? Sannan da zuwa. Ta furta wasu tare da zama tana fuskantar sa. Shi ma cikin lafi yake kallon ta kamar sai haka ita yi ci. Wallahi fa ne ta kai. Na jira ki an na fara kosa da na ke je haka tun da nake zaman jiran ki. Ramishin Indo ta yi ba tare da nuna masa wani sauya a can fuskar ta ba ta ci. Na je gidan Sibis dina ne. Kace ka sha jira na to sorry. Ramishi barista Umar ya canza laya ya ce. Sorry for what hajiya? Rarrashi ita ma kai ta yi kafin ta ce. Sorry for what you. Nana kama ka ji da yawa na jira na. Ta ga shirgo ne kai ɗin. Allah dai ya sa ummi ta baka ruwan sanyi ka sha. Na san ka da son ruwan sanyi. Cikin dariya ta karasa magana tana da waisa. Rarrashi barista Umar ya ce. Ke ko ina kika taɓa ganin inda uwa ta hana ɗan karɓar sanyi. A ina zama ummi tana kawo min ruwa. Kin ga aiki zan tafi na san za ka uba Mustapha yana can yana jira na. Daban na je wani ranki ba kawai na wuce. Dan sunan Mustapha da inda wata habbiya amma ta sai daga banta ya faɗi. Murmushi kawai ta yi ta ci. Na gode barista Allah ya bada sa'a a dawo lafiya. Amin bai. Murmushin da ita ma ta tashi ta ɗaki wajen attend. Ina ke shiga Aisha? Na yi zaton gida kika dawo na zo na tarar baki na. Ummi gidan su Zara na je. Gida da kanta attend da ta yi ba tare da ta yi wa Indo maganar Mustapha ba da barista Umar ta ce. Gadonku ya ce ba zai yi ki bi mai izib saboda za a san ki nesa da su. Ya ce ma gobe ki koma gida. Na haka ki haɗa kayanki zuwa gobe da yamma za ki koma can. Shiru Indo ta idan ta ciko da hawaye ta ci. Yanzu ummi tafiya za ku yi ka wani? Ummi ba na son zaman gidan moyi. Bilis ummi ki tafi da ni dan Allah na fi son na zauna tare da ki. Ki yi haƙuri Indo. Bai kamata mu musu da dadin ku ba. Ki koma gaban su ki zauna ki ɗauki haƙuri da juriya ki sa a cikin rayuwarki. Na tabbata wata rana za ki ci riba haƙuri. Ki musu biyayya ta koyar da za ki yi wa iyayenki. Hakan shi zai sa ki shiga ran kowa. Sosai Indo ta ci kuka raba ta da antayin da daye. Amma babu yadda ta iya haka ta ci kukanta ta yi shiru ta ɗauki dangana. Da sallama ya shiga ofis ɗin nasa. Yana jin salamar ta sai banza da shi kamar bai zuba. Sai da ya isa wajen up kafin ya amsa da ƙyar. Har suwa barista Umar ya zauna ya mika Mustapha hannu. Amsa ya suka musaba sannan barista Umar ya ce. Sorry oga na yi da na biya wani waje ne a nan afuwa. Na haɗa duk information ɗin da kake buƙata sai dai dakatar da shi Mustapha ya ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce. Ba wannan bane a gabana. So nake fara sanar da ni menene yake tsakaninka da Aisha. Dan baka gane ba, ina nufin Indo. Duru barista Umar yana kallon su kafin ya buɗe bakin sa ya ce. Me yasa kai min wannan tambayar barista? Barista Umar ya jefo Mustapha wannan tambayar cikin mamaki. Murmushin gefen baki Mustapha ya cikin izili ya ce wa barista Umar. Wai kai aka lauya fiye ɗaukar kanka ko? Su malam lauya manya. A matsayinka na lauya akwai dokar da ta ce kamar da tambaya cikin tambaya kafin amsar tambayar farko. Na tambaye ka baka bani amsa ba. Shi ne kai kuma jefo min wata tambaya. Ba wuce lauya kenan kai kokarin mai da kanka. Da gaban shari'a ka tabbas da ka faɗi. Ya kamata ka yi aiki da doka a matsayinka na barista. Amsa kushin. Me tsakaninka da Indo? Shuru barista Umar ya na wasu lokuta. Dan ya dan zafin maganganun Mustapha kafin ya dube shi cikin bacin rai ya ce. Ogaban da amsa ka ta biyu. Ogaban da amsan tambayar ka ta biyu. A yanzu sai dai ga amsar ka ta farko. Ina zaton cewa zuciyata ta kama da wasu ƙaunarta. Ba su take tafiya tare da
kowane bugun numfashi na. Rayuwa ta ce ita ɗin. Rinsa idansa Mustapha yana jin maganganun barista Umar sun kwakwalwarsa da kullansa. Tamkar ana fesa wasu fishin wuta. Bude idanu sai wanda suka gada suka koma jajaye lokaci ɗaya. Ya fara baida barista magana son ransa. Ya kamata zuciyarka ta gaggawa cire illo cikinta. Domin ko Indo ba za ta taɓa son ka ba. Ka yi wa zuciyarka faɗa duk kafin lokaci ya ƙure maka. Ta kasa alfanarka. Ka tausashi numfashinka tun kafin fara neman ɗauke maka kana jawo shi yana ƙoƙarin barin cikinka. Domin ko Indo ba wata aurenka ba ne. Ina sanar da kai wannan shawara ce a matsayina na abokinka. Domin na tausaya zuciyarka kama da mugun ciwon soyayya wacce ba ta same ka ba. Domin ta maka zara. Wani irin kallo barista Umar yake bin Mustapha da shi. Bincike da alamomin tambaya. Sun tashin hankali barista Umar yake tambayar Mustapha. Me kake nufi da wannan maganar taka? Shin Indo tana da wanda take so tuntuni? Ko me kake nufi? Murmushi Mustapha yana duban barista Umar kafin ya ce. Yes, ka amsa kanka tambayar ka. Tana da wanda take tsananin so wanda ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Ba za ta iya cire shi cikin zuciyarta ba. Wannan mutumin shine rayuwarta, shine duniyarta, shine farin cikinta. Na ka cire kanka cikin yin shiga tsakanin masoya. Dan za ka yi da na sani ne a gaban mara amfani, amma shawara ce idan ka ɗauka. Murmushi sosai barista Umar ya kafin ya ce. Na fahimce ka. Ko na fahimci shi wanda kike so din. Na fahimce ka. Ko na fahimci shi wanda kake kira tana so. Sai dai kuma ban ga soyayya wani cikin zuciyarta ba. Tun daga shi na fara hango soyayya ta cikin idanunta. Kar ka damu da wahalar da zan sha. In dai akan Indo ne na shirya wa hakan. Zan iya shiga kowane irin hali ne saboda farin ciki. Zan iya shiga kowane hali ne saboda farin cikin zuciyata. Zan kuma iya kara da shi wanda kake kira duniyarta. Ita mace ai allura cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka. Don haka ina yi mai rabo fatan alkhairi. Na zuba ga wanda zai ɗauka na san ina tafi da nasara ta a koyaushe. Barista Umar yana gama faɗa maka ya sara Mustapha tare da juya ya fice daga cikin ofisar ba tare da ya ƙara sauraron Mustapha ba. Murmushi Mustapha yana yi wa barista Umar kallon tausayi. Dan yana tabbasin cewa muddin yana raye Indo ba ya taɓa son wannan namiji ba. Tashi ya kwashi kis ɗinsa. Bayan an kusa fara kiran sallar magriba. Bai shiga cikin gidansa ba. Sai da ya sallar magriba sannan ya fara shiga faɗin mun domin kai mata hira. Abi kuwa suna zaune da Hasina ya zirin gidan Raisa. Duba ya ga kiran Antayin Dile. Kallon Hasina ya ce, Andi ce take kira bari mu je, Allah dai ya sa lafiya. Da Amin Hasina ta amsa. Shi kuma Abi ya daga wayar. Wasu wani zuma bai kace kiran yana duban Hasina ya ce. Kira na Anta take. Ta ce na zo yanzu bari na je na dawo. Duban Abi bai ta ce. Duban Abi ta yi tare da cewa Allah ya sa da ya lafiya ummi take neman ka. Yanzu ka je Allah ya dawo da kai lafiya. Abin Habib ya ce tare da ɗaukaki ɗinsa ya fice. Tunda Habib ya fita, Rizim Nasina yake buga da wai ko ta san dole zai haɗu da Indo. Labe girzinta ta yi tana lumshe idanunta, tare da jin wani kishin Indo yana taso mata. Cikin mintuna kaɗan Habib ya shiga cikin gidan Antoni. A falo ya tare da ta sa Indo a gaba. Ga akwati gaban Indo, ga akwati gaban su Indo, sai ba man sharɓa kuka take. Cikin sauri Habib ya ƙara su wajen nasu yana cewa, Subhanallah. Anti mai fara take faman kuka haka. Dubar sa Antoni da ta ce, To kai ma ka tambaya, kiran da na maka kenan. Ga ta nan, dan kawai na ce ta haɗa kayanta. An jima dare bai maida ta gidan. Ina take rusa wannan kuka ita dole ba za ta kora ba. Kuma ka san dadin ku cewa yau gobe ta yi sammako ta dawo. Shi ne na ga ta koma kawai ya bi ta yi sammako. Ta ce ita dole sai ta jira Abdul Nasina ya dawo daga Abuja. Kuma shi dawo wasu babu lokaci. An ta gida ma ni ce zan je na same shi. Gosi Egyptar. Murmushi ya biyo tare da zama yana duba Indo wace. Bari na ta hanki je ki ardin ki kawai. Tashi anti inda ta wuce bai don ɗan tana yi wa Indo sabai. Har ran Habibu yana duba Indo. Ita ma ta mai da duban ta gare shi ta ce. Ita ma ta mai da duban ta gare shi ya ce. Da ina ki kafin anti inda ta sauka sallah. Ok, na gane wata ba kya son gidan saboda ba a biya miki bukatun ki ko? Ba a yi miki abin da ke so babu mai kula da ki. Ko? Ok, ba damuwa, ta kila mu ba mu da abin da za mu baki shi yasa ake wuce da ga ido Indo ta tana kallon Habib, shi yanayin tashin hankali ta ji. Me take faɗa ya Habib? Babu ko da ɗan ji. Ya Habib ni ko ina nake da katin da ya fi wanda kai min kai da dadi. Ko ni bitili ce ba zan ce wani gida ya fi na dadi ba. Kawai na shaku da ummi ne shi yasa nake ji kamar ba zan iya rabuwa da ita ba. Amma dan Allah ka daina faɗin wannan magana. Ba kya son rabuwa da Aunty Yinde, amma kina son ɓacin ran dadi ko? Murya Indo ba za ta fashe da kuka ta ce. Ya Habib ya za a yi na so ɓacin ran dadi, haba ya Habib. Ka daina faɗa min wannan magana haka. Na yadda ka tashi kawai mu tafi.
ka daina faɗa min. Murmushi Habibu ya cikin ransa, ganin ya samo kanta cikin sauƙi kafin ya ci. Jeki mu sallama da Aunty Hindu sai ki zo mu tafi. Tafiya Indo ta bedon ɗan Aunty Hindu. Ta same ta zaune bakin bed ɗinta tana ninke kaya. Rana ta gefenta ta ce, "Wani za mu tafi da Habibu zai soke na a gida." Kallon ta sayi Aunty Hindu take yi wa Indo. A ruzuta ta so a bata Indo, sai dai babu ne ta iya. Faɗan da ya fi ƙarfinta sai da dole ta mai da shi wasa. Wasu zuwa ƙauyen da shi da mata fasa. Da kuma saboda Indo za ta, tun da kuma ba za ta ba ta fasa. Domin Indo ta ce, "Ki haƙuri Indo, babu yanda na iya ne na so na rike ki hannu auren da ke da hannuna." Sai Allah mai kaddara hakan ma. Indo kunyar nasiha ta ɗaya ce gare shi ne kasance mutum mai haƙuri. A duk inda ke suka yi. Domin shi haƙuri yana kai mutum zuwa babban mataki na nasara. Tabbas kuna haƙuri haske ne. Kar ki damu da duk abin da mahaifiyar Sunusi ba za ta yi miki. Zai zama tarihi wata rana. Ki mata biyayya kar ki ga zaren tana hantara ki. Ki ce ba za ki bi ta ba. Ki yi haƙuri ki yi mata biyayya. Ta duk wata biyayya da ‘ya za ta yi wa mahaifiyarta. Ni ma kuma kafin na tafi zan zo. Kuɗi Aunty Hindu ta ɗauko ta danƙa Indo a hannu. Sannan ta ce, "Ga shi tanke ne, ka riƙe shi ko za ki sa data. Ya riƙe shi ko data ki dinga siya da shi. Ki gaishe da su." Karba Indo ta cikin sanyin jiki ta yi wa Aunty Hindu godiya. Har bakin motar Aunty Hindu ta rako Indo, ta shiga mota. Shi ma sallama Habibu ya yi wa Aunty Hindu, sannan ya ja masa suka bar gida. Tana ɗaga mata hannu. Sun yi nisa da tafiya babu wanda ya ce wani komai. Lura da ya yi da ran Indo a bace yake, ya sa shi samun gefen titi ya fake. Ya dubi Indo ya ce, "Habibtina, cire tagomin waka, ko na jiya na mai da ke wajen Aunty Hindu." Zaro ido Indo ta tana kallon Habib ta ce, "Ya Habib Habibti kuma, me yasa kira ni da wannan sunan yau kuma?" Dole shi Habib yana duban ta ya ce, "Ba ka so ne na kira ki da kan? Ko kuma ban dace na kira ki da sunan bane?" "A'a, kawai baka dace bane. Gani ne saurayi ne kira budurarsa da wannan. Gani ne saurayi ne kira budurarsa da wannan sunan. Kuma ka taɓa kira na da sunan ba, shi yasa na tambaya." Murmushi sosai Habib tare da cewa, "Oke to ki ɗauke ni a matsayin saurayi, idan na kina ganin na dace da haka. Ni kuma ina maraba da hakan Habibtina." Dam gaban Indo ya buga. Maganganun Zara ne suka fara yawo a cikin kwalwata. "Kawata, ya Habib yana son ki da gaskiya. Mutumin kirki ne. Ya so shi idan kina cikin ƙazantarki. Bai taɓa nuna miki kyama ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take fita cikin ranta. Ashe da min maganar Zara gaskiya ne? Anya kuwa ina ga dai yanzu ma zuriya ta yake. Tabata da Habibu yana dariya tare da cewa, "Tunanin me kike haka Habibtina? Tunanin me kike haka Habibtina? Ko dai na sa ki cikin sashin ne?" Murmushin dole Indo ta tare da haɗiye yawo da ta ce, "Ha ba wani tani da nake. Ya Habib ai na san bakinka da zulaiha." Kawar da maganar ta hanyar cewa, "Ya Habib yaushe za mu je da Sina? Ina son zuwa da gaba ba." Murmushi Habibu tare da mota ya harba titi yana ce mata, "Wannan ba magana yanzu bane ki bari sai mun samu zama. Ke da zaki fara zuwa makaranta ina ke ina zuwa kawai." Indo bata sake magana ba haka. Shi ma Habibu sai da suka siyo. Indo bata sake magana ba. Ai shi ma Habibu a suka isa sun gida. Bakin yayi. Sun tare suka fito suka nufi cikin falon. Suna zaune ga baki ɗayansu. Suna hira. Mami Mustapha Sharifa, Ishaq Sharif. Da sallama suka shiga Sharifa ta ce ta amsa. Mustapha kuwa wani shi'umin kallo yake bin Indo da shi. Yana lamshe idansa. Mami kuwa wani kazaman kallo take bin Indo da shi, tare da tsantsana cikin idanunta. Ishaq da Sharif kuwa da gudu suka tashi suka nufi Indo su da mata oyoyo. Akwatin nata Sharif ya karɓa yana ƙoƙarin kai mata cikin ɗakin. Suka ji muryar Mami ta taka musu tsawa tana cewa, "Don ubanka ba ta akwatinta, zakinta ne kai shekin shi cikin tsiya. Ni ba na so kuna shiga wa jikin wannan abu kyama. Zan ci muku mutunci wallahi idan ba fita harkarta ba. Daga yau, har yayyinku." Ajiye akwatin Sharifin ya koma gefe yana fushi. Abin kasa magana ya tsaya nan yana duban Mami, domin ko ya san koya mata magana ba za ta bance shi ba, sai dai ma ta zage shi. Mustapha kuwa saurin rashin haƙuri tuni fara yi wa Mami magana. Haba Mami, wai me Indo ta miki cikin gidan nan ke tsane ta haka? Ya kamata ki sassauta mata wannan ke yadda ke mata. Kar ki manta da cewa ita ma mutum ce kamar kowa. Kuma tana da iyaye suna son ta. Kuma kamar yadda ke ma kike son naki. Kamar yadda kike son ke ma naki ayan. Abinda ba za ki ji daɗi ba idan an miki. Bai kamata ki yi wa ɗan wani ba. Ita ma fa Mami tana da gata da asali. Kamar yadda ayan naki suke da shi. Police Mami,
ya sassauta ƙiyayya ke gare ta. Kar ki manta da cewa za ta zama sadakakki nan gaba kaɗan. Shiru Mami ta tana sauraron Mustapha ba ta kashe sa ba. Har ya gama sannan ta fara magana. To ubana, ka ga min faɗan ne? To ban ji ba don ubanka. Na rantse da Allah Mustapha zan iya rabuwa da kai na yafe wa duniya. Duniya kai mutum baka janye magana soyayya da wannan ababba. Bari ya tare ku din aure. Idan kana neman zaman lafiya da ni, kana kuma neman albarkata, to ka rabu da wannan yarinya. Gabaki ɗayan cikin tashin hankali suke kallon mu, musamman Mustapha da yake jin ba zai iya rabuwa da Indo ba. Habib kuwa suman tsaye yana jin maganar mahaifiyar ta su kamar sauka a raju. Jiya kawai Habib ya fice daga falon garin hawaye yana neman zuwa masa. Indo ko tuna hawaye ya wanke mata fuskar. Kuka take haddace shiga. Abinda take gudu kenan shi sa take dawowa. Antin da tilasta mata dole sai ta dawo. Yanzu ga irin ta nan. Jan akwatinta kawai ta shige bedroom ɗinsu. Mustapha kuwa ran shi idan ya yi dubu to ya ɓaci. Idanunsu sun kaɗa sun yi jajir. Ya dubu Mami ya fara magana. Da farko kin min auren dole. In sa na amshi matar da ban taɓa santa ba. A matsayin mata aure na. Na kuma yi miki biyayya na amshe ta a matsayinki na mahaifiyata. Duk da raina ba ya santa. Sai gashi yanzu na yi tozali da matar da nake so na aura. A matsayin zaɓi na a karo na biyu. Kin ce ba ki yarda da hakan ba. Hanya abu Mami wannan karan zan iya miki biyayya kuwa. Mami ina son tafiyar da yadda nake son komai na rayuwa ta ciki har da numfashina. Na daɗe da soyayya ta cikin raina. Me yasa Mami zaki tarwasa soyayya shekara da shekaru? Kar ki ɗauka wannan alhakin Mami. So kamarin da ya ji ne yasa shi kasa ƙarasa maganar da ya niyya. Yana duban Mami da jajayen idanunsa wacce ta soke masa mari. Magana Mami ta fara cikin tsawa, wanda ya sa Sharifa fashewa da kuka tana duban Mami. Na isa da kai, shi yasa na yi maka katanga tsakaninka da ita. Kuma dole ka yi min biyayya, idan kuma ka ce ba za ka yi min biyayya ba. To ka je babu ni babu kai. Kar ka sake takowa inda nake har abada. Bace min da gani. Bai ce wa Mami komai ba. Ya taka ya haura sama bedroom ɗinsu. Inda Indo take. Ya shiga ya same ta tana zaune kasan tiles. Sai da suka kuka take har da majira. Sunkuya ya kamo kafaɗar ta ya ɗaga ta tsaye. Sannan ya kama hannunta yana kokarin jan ta su fita. Wasu hannunta Indo take kokarin yi amma ina Mustapha ba riƙon wasa ya mata ba. Janta kawai yake tana jidiya har suka isa gaban Mami. Hannunsa rike da na Indo ya sai a gaban Mami yana kallonta. Indo ku saba tsoron Mami rufe idanunta tai tana jiran ta ji ta saukar duka.